Zamu tashi din nan kwana a jiya muna cikin suratul sajda zamu tashi akan ayata 25 inda Allah mai girma dauka ke cewa inna rabbaka yafsulu bainahum yawmal qiyamah bismillahir rahmanir rahim إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. تو شو وين دبام سمايبا سنادا أكيدون شو ما دباك أي تشنزا سو أكاي إذا بقى أنسى مودا مسلم مسلم تبا شو كم مسلمين أقاري بعدين برا أكيد ستجلس كيابا sura kowa yana kan nashi kuma kowa Allah zai hukunta shi bisa abinda ya zo da shi gobe kiyama shi sa Allah ta'ala yake cewa inna rabbaka lalle ubanginka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa shi Allah tabaraka wa ta'ala yafsulu bainahum zai rarrabe a tsakanin su gobe kiyama tsakanin mu'minai da kuma wato ainihin kafirai gobe kiyama za a samu rarrabewa tsakani domin tun da aqida ba iri ɗaya ba ne to makomawa ba zai zamanto iri ɗaya ba alfasl shi ne kamar aji a ce aji ɗaya aji biyu to me yasa aka sa aji ɗaya aji biyu domin a rarrabe tsakanin darajar karatun wannan da karatun wancan to gobe kiyama Allah zai wannan rarrabewan za a ce muminai ga wajen kuna kafirai kuma ga wajen kuna yafsulu bainahum yawmal qiyama wannan rarrabewan zai faru ne ranar alkiyama gobe lokacin da Allah ta'ala zai tsaye da kiyama wanda ni ban sani ba kai baka sani ba yana yalantowa ko da yaushe wannan rarrabewan zai tabbata babu hukunta a cikinsa shi yasa ba a so musulmi ya samu damuwa akan wani yaro gumi wata aqida bai da aqida ka ba wannan ba matsala ce ba ka bar shi ya nasa kuma kai ma kai naka ranar rarrabewa na tafi lakum dinukum waliddin la ikraha fiddin suna da nasu muna da namu sa'annan babu tilastawa ko ɗaya a cikin addinin musulunci ba a yadda ka tilasta samu wani ba ba a yadda ka ce dole dole sai mutum ya musulunci ba a yadda ba ba addinin dole ba ne addini ne na gamsuwa addini ne na yadda a ɗazuwar bawan Allah ya musulunta daidai lokacin sallar juma'a aka ce injiniya ne ba wani wa'azi aka mashi ba shi da kansa ya ga cewa wannan addinin ya gamsu yana so ya shiga addinin musulunci kuma tun kafin a tambaye suna ya ce shi Abdullahi yake so to irin wannan za ka samu suna da yawa suna kar ka samu damuwa na cewa wani wane sai ya musulunta ko wani wane sai ka tsirsa samu shi ba mu da mu dole addinin wanda ya ga dama ya shiga ya zama daidai da mu wadda ya ki ba za mu ɗauki wato ainihin tilas mu ɗora mashi to shi sa Allah ta'ala ce zai rarrabe tabbas gobe kiyama a ranar gaskiya kenan ranar za a gane wane ne yake kan gaskiya Allah ta'ala ce zai rarrabe tsakanin mu da su gobe alkiyama fi ma kanu fihi yakhtalifuna wannan rarrabewan zai faru ne bisa abinda muke samun sabani a tare da su kaga kafiran maka su ba su yadda asalan cewa akwai tsayawar alkiyama ba ba su yadda ba to kaga idan aka tsaye da su ga su ga alkiyama kaga wannan ba sai an yi bayani ba to haka su ma yahuda muke da sabani da su mu mun yi imani da annabi musa alaihi salatu wasalam
annabin Allah ne sannan mu imani da attaura da aka bashi littafi ne daga Allah kafin su gurbata shi sannan mu imani da annabi Isa alaihi salatu wasalam annabin mu ne hasali mahaifiyarsa tana da sura na musamman a cikin alqur'ani kuma da ana annabiya ko annaba da mahaifiyar annabi Isa matsayinta da yake na amnata irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bata girma da irin matsayi da ya mata a cikin alqur'ani mai girma sannan mun yi da injila kafin a gurbata shi sannan mun yi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne shugaban annaba ga baki da to akwai sabani tsakanin mu da su su yahuda ba su yarda da annabi Isa ba alayhi salatu wasalam sannan ba su yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kuma nasara ba su yarda da annabi Muhammad kaga mu duk mun hade imani to gobe kiyama da za a rarrabe waye mai gaskiya a cikin mu waye mai ƙarya to shi sa Allah ta'ala ce inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamah fima kanu fihi yaftalifun Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu je da imani verse 25 of surah sajda Allah the most high says inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamah indeed your lord Allah the most high huwa yafsilu bainahum is the one who is going to judge between them yawmal qiyamati on the day of judgment فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ on what they have differences about. The Jews believed in Musa alayhi salatu wasalam alone, they disbelieved in Isa, they disbelieved in Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasalam. So also the Nasara, that is the Christian, believed in Isa, they disbelieved in Musa, and they disbelieved in the Prophet sallallahu alayhi wasalam. So these are the great differences between us and them in terms of aqidah, in terms of creed. Because belief in the messengers of Allah is part of the creed. However, we, the Muslims, believe in all of them. Musa, Isa, and all the messengers who came before them. لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِنْ رُسُلِ So these differences in aqidah, it is Allah subhanahu wa ta'ala who is going to judge between us and them, and Allah the Most High will bring out the truth, who are the true believers. So we believe in the Injil, in the Torah, before they were interpolated. However, after they have been tempered with, then Muslims do not believe in the present day Torah. So this is going to be a kind of trouble between us and them, which Allah the Most High is going to sort out between us. أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ أَفَلَا يَسْمَعُونَ هكا الله تبارك وتعالى ومتعنا مكة أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ shin ba sa gani ne ba su da ido shin ba su fahimta ba ba su gane ba ba su lura ba awalam yaro shin ba su gani Allah tabaraka wa ta'ala shin ba su ga yadda ya halaka al'ummomi min qablin wanda suka gabace su ba min al-quruni wato ainihin wannan karnin an halaka su wannan ba an halaka su mutanen annabi Nuhu an halaka mutanen annabi Hud mutanen annabi Lut kuma duk suna kewaye da su shin ba su ga irin wannan ba saboda irin kin kiran da annabawan suka yi musu shin ba su sa shiru ba da wannan shin wannan bai isai ganar da su ba su gane su shiru su daidaita to wayannan halakawan da aka yi halakawa da aka yi an halaka su ne saboda sun ki bin tauhidi kadai ta Allah tabaraka wa ta'ala wanda annabawan su suka zo da shi yamshuna fi masakinihim su wayannan quraishawan saboda yan kasuwa ne dama masu nema ne shi yasa surat quraish ta gino akan kasuwanci masu kai komo ne suna yawo dan kasuwa dama yawo ne da shi
ko a wannan zamanin zaka samu cikakken dan kasuwa babba ya tafi Sin, ya tafi Dubai, ya tafi ina duk domin ya je ya kawo. To haka Quraysha suke yawo, su tafi Sham, su kan Suriya din nan, duk suna zuwa su kai su siyo kayayyaki sun sayar. To a wannan tafiyar tasu Allah ta'ala ce ba su gani ba, yadda Allah ya halaka al'umomi wa'adda yamshuna fi masakinihim, su din nan suna wuce wato a matsugunansu garuruwan wa'annan mutanen, wanda in ƙarfi ne ma wa'ancan mutanen sun fi su ƙarfi, sun fi su wato ainihin kahuwa a ban ƙasa. Amma duk da haka kuɗin nan ba ku kai wa'ancan ba, amma annabin ku ya kira ku ce aku ku yadda ba, bayan ga gidajensu kuna gani akwai alamar irin yadda Allah ta'ala ya musu. Shi Allah tabaraka wa ta'ala yana buga irin wa'annan misalai na ya halaka magabatansu domin mutane su yi imani. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa'a alaihim midrara wa ja'alna al anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Wa'ida suka fi su ƙarfi, suka fi su kahuwa a ban ƙasa, suka fi su dukiya, suka fi su mulki, suka fi su ilimi, don waɗansu su tsaga duwatsu suke su gina gida a ciki saboda ƙarfinsu da basiran da Allah tabaraka wa ta'ala ba su. Amma su ma da suka yi saɓi Allah ta'ala, Allah ya hana halaka su, ya tada waɗansu al'umomi kamar yadda aka tada su a inal larabawa wa in sha'ala min ba'dihim qarnan akhari. Amma duk da haka mutanen Makka manya-manyan su da masu matsayinsu sun yadda da kiran Annabi Muhammad wa in sha'ala min ba'dihim qarnan akhari wa law nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamassuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin, laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun damuwa, sai Allah ta'ala yake kwantar da hankalinsa, yake nutsar da shi, ce ko da mun saukar maka da littafi a hannunka ka ba su, suka taba. Falamassuhu bi aydihim, suka gani daga Allah ne, suka taba. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin, da kafiran nan za su ce wannan sihiri kai mana, komai ka kawo musu ba za su yadda ba, saboda shari'a na Allah ta'ala ne. Da ba dan haka ba waɗannan wuraren da suke wucewa da suke ganin alaman lusa su da aka yi halaka su da aka yi ya isa su imani, amma ba su yi ba. Shi yasa mu ma a wannan zamanin za ga mutum yana ganin gaskiyan al'amari na addinin musulunci gaskiya ne, amma sai ke yin imani, wani ma sai ya gaya maka a cikinsu ce addinin ku nan kai yadda kuke yin abin nan akwai alamun gaskiya a ciki. In ka ce to yaya, sai ce no, sai ma turanci shi ba zai yi ba, mai dalili a gidansu ba a yi, a unguwansu ba a yi, ba su ma san shi ba, addinin masu ƙabilu ne, addinin waɗanda ba su waye ba ne. Amma komai namu, komai ka ɗauko ka auna, sai ka ga akwai bambanci. Kai in ka ɗauko tsafta, wannan tsafta wanda ɗan adam ya san tsafta yana buƙatuwa ya zuwa gare shi, sai ka samu mun fi su tsafta nesa ba kusa ba. Da wanda ke wanke ƙazanta a bayi, da wanda ma baya wankewa kawai sha ya zuba kawai ya wuce, ina za ka haɗa? Da wanda zai je da takarda, da wanda zai je da ruwa, da wanda ke wanka idan ya yi abin nan, da wanda ko bayi sai dai ta tsame, da wanda zai wanke gashinsa da kyau, da wanda zai ɗauko na jaki ya maƙala, da wanda zai bar fatinsa yadda Allah ya yi yana wankewa, yana sa mai basilin, yana ƙyalli, da wanda zai zo ya kawo wasu sinadarai ya ƙona shi, saboda bayi san wanda aka mashi. Duk komai namu za ka samu daban ne. Shi yasa addinin musulunci addini ne wanda yake tallata kansa. An dai rashin sa'a wasu ɓata gari daga cikinmu sai su yi ayyukan da za a nuna a ci to ba gashi ba. Amma da ɗan baƙa mun ake littafi ba ma haɗi ba zai haɗu ba. To amma ba za su yi imani ba, saboda sai wanda Allah ta'ala ya shirya, Allah ya ƙara mana shirya. Allah ta'ala ya ce shin ba su gani ba, shin wannan bai ishe su ba shirya? Inna fi zalika al-ayat, a cikin wannan lamari na halaka al'umumin da suka gani suna wucewa garuruwan suna gani akwai ayoyi daban-daban. Afala yasma'una, shin ba sa jin wannan kiran ne?
to kamar yadda aka kira wa'ancan haka ma na wannan zamani haka ma zamanin da za a yi bayan mu har duniya ta nade shi wanda yake yaki ba zai yadda ba sai wanda Allah ya shirya Allah ya kara mana shi far of the Quraysh who happened to be businessmen who used to travel between one town to another between one country to another in the Arabian Peninsula for them to take lesson from what happened to those generations that came before them as a result of their disbelief. Allah says, أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونَ Has it not become clear to them how we destroyed مِنْ قَبْلِهِمْ before them مِنَ الْقُرُونِ generations that came before them as a result of their disbelief يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ And those Quraysh who travel for business, يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ, they pass by their settlements. They walk within their settlements. Their abandoned settlements, after they have left the traces and the dilapidated buildings of those settlements and the people, the inhabitants were destroyed by Allah the Most High. So Allah is asking them this question. In the process of their journey, from one town to another, they passed by the settlements of people of Saleh, Ad, and Samud, and so on. And they knew that some generations were there, and they were dealt with by Allah subhanahu wa ta'ala as a result of their disbelief. This should have taught them lessons. Why? Because those generations who were destroyed were more influential, were more established, were more powerful than them. Then if Allah the Most High can deal with them and nothing happened, what more of the weaker ones who came after them, meaning the Quraysh, the Kuffar of the Quraysh? This was enough for them to take lesson and believe in the invitation being extended to them by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Because this is Ayn al-Yaqeen. Practically, they have seen practically how Allah dealt with those people. Those people who were very influential, they were very strong, they perforate mountains and rocks to make their houses. But that did not save them before Allah subhanahu wa ta'ala. This made it clear that Muslim, the way of life of a Muslim is a clear one. He goes through the guidance of Allah subhanahu wa ta'ala. He needs nothing from anybody because Allah the Most High has made every provision for him to live comfortably and to live responsibly, different from any other person. That's why you see some non-Muslims will not even hide it. They will mention it practically that this is your religion. It's good though. Okay, now come and join. Say, no, I can't change my religion. I can't change my religion because Allah the Most High did not intend him with the goodness. So everything of yours is special. Allah the Most High commands you to maintain cleanliness. Cleanliness, for example, even if you didn't take bath, you look handsome, you look beautiful, because you perform at least 5 times a day, you perform ablution. After all, you take your normal bath, you take ritual bath after haid, you take ritual bath after janabah, and so on. Your hair is kept well. Islam says you should not add any hair, but you see somebody being human being and then it's not enough for him to go and buy that of an animal and he attaches or she attaches. All these are clear. Allah is making what they call the difference is say clear. يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ Certainly in this destruction and dealing with those generations who were more influential, who were more established than the Quraysh, لآيات, there are lessons for the Quraysh and those of us who are reading the Quran today to comprehend and to accept Allah as the only one worthy of being worshipped. Afala yasma'un, Allah the Most High ended the question by saying, Afala yasma'un, wouldn't they hear? Can't they hear all these things? If at all they can hear, then that will lead them to understand it. As they understand, that will lead them to believe, but they cannot hear. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَسُوقُ الْمَاءَ إِلَى الْأَرْضِ الْجُرُزِ فَنُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا تَأْكُلُ مِنْهُ أَنْعَامُهُمْ وَأَنْفُسُهُمْ أَفَلَا يُبَصِرُونَ شن بس غنيبة شن بس لوربة شن بس أكلها
irin wa'annan tambayoyin zaka samu suna nan da yawa a cikin Qur'ani mai girma, saboda Allah ta'ala yana so mutane su lura, yana so su yi amfani da hankulansu, su nutsu su duba al'amarin da kyau, kar su yi gaggawa. Allah ta'ala ce awalam yarau, shin ba su gani ba ne? Wannan aiki da Allah ta'ala zai bayyana mana shi ba mai yinsa idan ba Allah ba, kuma kowa ya duba da kyau, ko yana musulmi ko yana kafiri ya san haka ba yake. Anna nasuqul ma'a ila al-ard al-juzi, mu muke kora ruwa inji Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ƙasa ƙiƙashashiya bushashiya, ƙasar da wato ainihin babu wato ainihin shuka a kanta, ba tsiro a kanta, ta riga ta bushe. Yanzu watanni baya a Abuja, kafin ruwan sama ya sauka, za ka samu wuraren da ba bayi ake masu ba na ruwa sun bushe, sun ƙiƙishe. Allah ta'ala ce shin ba su ganin wannan? Wajen a bushe yake, in ba ruwa ka kawo ka zuba ba, to za ka samu a bushe. Allah ta'ala ce mu muke kora nasuqul ma, muke kora ruwa, muke saukar da shi. Kaga wannan korawan shi ma babban bayani ne a cikinsa. Nasuqul ma, muke koro ruwan, muke kawo shi tun farkon haduwarsa. Shi ruwan karan kansa har ya zama ruwan, mu tattaro shi mu kawo shi, sa'annan mu kora shi mu kada shi da iskanmu, mu gasa shi da ranarmu, mu daga shi da iskanmu. Duk babu dan adam ɗaya da ke yin ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan, la tafasa ruwan, la kora tirin ruwan, la daskarar da ruwan, la kada shi da iska, duk ba dan adam ɗaya da ke wannan ɗaya daga ciki. Shi dai kawai sai dai ga hadari ya haɗu, sai ga ruwa yana saukowa. Allah ta'ala ce mu muke kora shi, ya haɗe dukkan yadda ake tattara ruwan, yadda ake yinsa, har ma a kaɗo shi a kai shi inda ake so. Don wani lokaci suka samu ruwan ya haɗu a nan, amma ba a nan ake son shi ba, sai Allah ya kaɗa shi ya kora shi ya kai shi daidai inda ake so. Idan a buhari ne, a kaɗa shi a kai shi buharin, sai ya sauka wannan. Kisa aka samu wani lokaci kana cikin mota, sai ka wuce nan ana ruwa, sai ka ga wani waje a bushe, sai ka je gaba kuma ka samu ana yi. Duka wuraren da bai fi kilomita ɗaya ba tsakanin da inda ka baro, da inda ba ruwan, da inda kuma ka samu ruwan, saboda an riga an kora shi daidai inda ake so ya sauka, ba kuma ɗaya ɗigo da zai sauka ba, sai inda aka ce sauka, kuma an san iya abin da zai sauka. Da su kalma muke korarwa inji Allah tabaraka wa ta'ala ila al-ard al-juzi, zuwa ga wannan ƙasa ƙiƙashashiya bushashiya wanda babu tsoro a kanta. To idan Allah ya kora wannan ruwan zuwa ga inda wato babu wato ainihin rayuwa ga ƙasa ta bushe, ita ce wato ainihin ard al-juzi, fa nukhruju bihi zar'a, Allah ta'ala ce sai mu fidda wato ainihin wato ainihin yabanya, mu fidda wato ainihin tsirrai su fito, mu fidda kayan gona, mu fidda shuka, duk abin da muke so sai ya tsiro, sai ya fito bayan mun saukar da ruwa akan ƙasa. Idan ka duba ku haka ne, ba yadda za a yi busheshen ƙasa, ƙiƙashashen ƙasa ta fidda tsiro idan ba an jiƙa ta ba, ko dai jiƙawa na sama, ko dai jiƙawa na bayi na ɗan adam, to wace wannan idan ba Allah ba? Kafiran Makka ba za su iya ba, kai kafiran Najeriya ba za su iya ba, kafiran duniya kaf in ka tara su ba za su iya ba, kai musulmai ba in ka haɗa da su ba za su iya ba. Shi yasa Allah ta'ala ke saukar da abin da zai yi bayani, duk mai hankali sai gane cewa haka abin yake. To wannan shuka idan ya fito, ciyayi suka fito, hatsi suka fito, Allah ta'ala ce ta'kulu minhu an'amuhum, dabbobinsu sai zamanto suna ci. Da zaran ciyawa ya sama fitowa, za ga masu kiwo suna murna, suna tura shanunsu musamman ɗan uwa na Fulani, da kuma suna tura dabbobinsu, ko da kiwon gida ne a ƙauyuka za ka samu ana tura wato tumakai su je su ci arzikin Allah tabaraka wa ta'ala. Da yake arewacin ƙasar nan ta ginu yawanci akan noma da kuma wato ainihin kiwo, sai ka samu ana murna domin waɗannan abubuwan guda biyu da ruwan sama ya sauko za su tabbata. To ga 'yan ta'adda nan sun hana mutane zuwa gona, tunda gonan nasu ga ruwa yana sauka bai isa ya je gonan ba,
sai dai mu ta addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya mana magana wannan matsala to kaga abinda Allah ta'ala ya faɗa tabbas haka yake shikenan sai a soma wato ainin kai dabbobi suna ci ta'kulu minhu an'amuhum ba wanda zai karanta wannan cewa dabbobi ba sa cin wato ainin shuka idan ya fito ciyayi idan sun fito babu mai karantawa an'amuhum dabbobinsu ne suna ci suna gani sun sani ba su suka sauka da ruwan ba ba su suka da ciyawan ba wasu wuraren ma ba shukawa aka yi ba haka kawai zai fito ta'kulu minhu an'amuhum dabbobi suna ci wa anfusuhum dan ma a kure a kai malaji a kure kowa Allah ta'ala ce da su karan kansu suna ci a nan ne masara zai fito gero dawa shinkafa duka nan zai fito sannan dan adam shi ma ya ci wa anfusuhum wa anfusuhum sai Allah ta'ala ya ce afala yubsirun ba sa gani ne makafi ne su ba sa tunani ba sa amfani da abin da Allah ta'ala ya ba su na gani su gane wannan abin haka yake da a ce mutum makaho ne baya da ido bai san wannan ba bai san ga ƙasa ya bushe ba bai san ga ruwa ya sauka ba bai san ga dabbobi suna ci ba shi dai ya san dai ana cin abinci misali to mai ido fa wanda har yau idon ya gani wannan shekarar ba an gani afala yubsirun shin ba sa gani ne shin sun makanta ne Allah ta'ala ya ƙara mana imani they kuffar listen and understand so that they believe in Allah it says awalam yaraw anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz can't they see won't they see that nasuqul ma'a that we drive ma'a water meaning cloud ila al-ardi al-juruz that fall as rainfall on top of a soil that got dried as a result of that rainfall fa nukhriju bihi zar'an then we bring forth grasses or crops ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum from which their livestock and they themselves eat this is very very clear to everyone as rainy season has passed you see the earth will be getting dry until you cannot see any green plant or any green flower on top of it except where it is being watered or where there is irrigation so who is doing this who is driving the cloud who bring the sun to heat the sea who makes the rain or water to evaporate who makes it to condense who forms the different types of clouds that you can study in your geography or in any other subject and then after the formation of the cloud who drives the cloud to a specific point where he designed that the rain should fall no one does this except Allah subhanahu wa ta'ala and wherever Allah subhanahu wa ta'ala commands the cloud to go it is at that point the cloud will go and it is at that point the rain will fall and the particular number of drops has been specified by Allah subhanahu wa ta'ala no more no less that is why you find out that within the same location you see rain here and there will be no rain in just few meters away because Allah subhanahu wa ta'ala did not command that cloud to fall at that point so all these are divine activities of Allah subhanahu wa ta'ala through which he drives or he calls the attention of those who disbelieve so that they will know that nobody does this except Allah the most high then if it is Allah who is doing this why should not they believe in Allah and submit to him as their deity worthy of being worshipped and the rain that comes serves as their sustenance because it is when the rain comes then the crops Allah bring forth the crops through which their animals feed they feed from their animals and also that rain serves as a means of
famine for them. So they eat from that, and also their animals eat from that. Without this, how can they be alive? How can they survive on this earth? No way. But still, this is not a lesson for the kuffar. It will not add them in anything, let alone even reflecting to believe in Allah subhanahu wa ta'ala. Afala yumsirun. Allah say, can't they see? Yes, of course they can see, but it will not add them in any lesson. It will not teach them any lesson, let alone believing in Allah the Most High. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ Allah Ta'ala ce wayaquluna mata hadha al-fath suna tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wannan azaba da kake ba mu labari kullun kace za a yi azaba kullun to yaushe ne kaga wato ainin wato koli na kafirci bayan ga misalai an buga rayayyu memakon su kawo dalilan da ke kariya ta wayannan dalilan na cewa ba shi ke kawo ruwa ba wayannan abban da suke ci da dabbobinsu da su ma suke samu ba haka abin yake ba mai ko su ce kuma kansu ke saukar da ruwan nan ko su ce wayannan shuka da ke fitowa tsirowa duk ga sarkin makashi ke kawo ko kuma ga wani kawo su ta wanda shi yake yin kana duk ba su iya kore ba su iya wato jayayya akan gaskiya idan ya zo sai su fiskantar da bayani kuma wani lamari daban kaga ana bayani ne mai gamsar ba sai suka ce to ma yanzu wai ma azaban naka da ke bari cewa in ba mu yadda ba za a mana wai yaushe ne to yaushe za a yi azaba yau ne ko gobe Allah yana da hakuri da ba dan hakurin Allah ba da tuni kowace al'umma an kifar da ita kai mu yanzu wannan al'ummar tamu irin ta'addancin da ake akan talakawa wasu wurare da Allah ya kifar da Najeriya gabaki ɗayanta sai dai an je can Ararabe ayi sahu biyu ko ma fiye amma Allah ta'ala yana barin ko za a tuba ka ji kafiri ya buɗe baki ana yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wai azaban naka ma yaushe ne ba za mu yadda ba kawo azabar Allah ta'ala ya ce wai kuluna suna cewa mata hadal fatu in kuntum sadiqin idan kuna da gaskiya ku gaya mana yaushe za a tada kiyama yaushe ne za a zo a wannan hisabin yaushe ne za a yi wannan abin da kake gaya mana kana kana neman ka tusa sa mana ka sa mana dole dole Imam Tabari yace wai kuluna ma'anar wannan aya mata jiul azab in kuntum sadiqin idan gaskiya ne yaushe wannan azaban zai taho sa'annan su suna ganin ai abun botan su su ne suke kan gaskiya suna ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa takdhibu Muhammadin alaihi salatu wassalam suna cewa ba gaskiya bane abin da ke gaya musu su ba za su yarda ba za su yi imani ba in gaskiya ne aka musu azabar su ganta to Allah ya raba mu da kafirci Allah ya tsare mana imanin na'am the kuffar instead of believing in Allah the Most High that judgment day will come and punishment will definitely seize those who disbelieve no they are still disputing they are saying unto the prophet sallallahu alaihi wasallam in form of challenging him belying the promise of Allah subhanahu wa ta'ala of bringing punishment unto them they were saying when is this conquest coming when is the punishment you promised us will be coming in kuntum sadiqin if you are really truthful in what you are saying so what the prophet sallallahu alaihi wasallam said to them was lie as far as they are concerned therefore they were now even ridiculing the prophet sallallahu alaihi wasallam asking him this silly question if at all what he was saying was true let the punishment come that is the meaning But since the punishment has not come up to this moment, then it is not true, and it will never come. In kuntum sadiqin, if you are truthful, let the punishment come. May Allah protect us and save us from the evils of the disbelievers. We are going to stop at this point, inshallah, and they close tomorrow by the grace of Allah. May Allah accept from all of us. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وما فاتك كل دب عند قاتش مكة wani hadisi ya ce ka cika wani hadisi ya ce ka biya shi ake samun sabani wajen biya ko wajen cikawa
amma duka an itfakin cewa abin nan da ka samu liman yana yi lokacin da ka samu yana tafi itahiya me yake yi ai sallah da liman zaki wannan tahiyar da sallar ta lalace da liman idan ya zo tahiya zai ce kai tunda ba an zo karshe kawai sai ya ki ai ba sallah abinda ka same shi yana yi sallah ne ba wasai ke ba zaka ka samu sallah illa daman darajar sallan kowa ta bambanta kowa da suka yi sau tare ma darajar wani sai fina wani saboda wannan yana nan yana tunanin abin nan ya za a yi wannan sallan bai dinki ba yara ba mata ta sashi a gaba bai wata dinki ba yana nan a cikin sallah yana ta wannan tunanin kai kuma ka nutsu kana tunanin Allah tabaraka wa ta'ala kaga sallan ko za ta zo daidai ba haka nan darajar salloli ke bambanta koda kuna bayan liman tare illa dai abin da malamai suka ce shine duk wanda ya shiga jami'i yayi sallah kuma an kafi sallansa amma darajar sallan to wanda ya fita fita wani saka wanda ya zo a makare ba a ganin za a hada shi da wanda ya zo yana sahun gaba amma samun sallah ya samu sallah kuma sallan jami'i abinda zai shine idan ya miƙe sai ya kawo sura da fatiha a bayyane abinda liman yayi bayanin sai yayi suran da ta saso a gare shi ba dole sai ya karanta abinda liman ya karanta ba sai tahiyyansa ya sallama sallansa ya samu juma'a ba zai azhar ba ba zai kuma tafi wani masallaci yana neman inda ake juma'a sai dai mutum in ba larura ba ya guji zuwa sallan juma'a a makare saboda falalar da ke cikin zuwa da wuri da ma musamman samun sahun gaba da yawan istighfari da mala'iku za su dinga wa wanda suka zo da wuri har lokacin da liman ya shigo irin kyautar da za a dinga yi odoji na alama za a ta bayarwa ga mutane kaga wanda ya zo a makare duk ba zai samu The question is about someone who joined Jumu'ah prayer in the last tahiyya. He did not even get the ruku of the second rak'ah. He met the imam at the tahiyya, and then the prayer is terminated. So what is he going to do when imam terminated the prayer? Is he to perform two rak'ahs of Jumu'ah, or he is to pray four rak'at of Zuhur? So the answer is that he has been able to join the prayer because the prayer was not terminated. Therefore, he, as the prayer is terminated, he should stand up and bring two rak'at. He should read aloud. And it is not Zuhur he's going to do, neither will he go to another mosque to observe or to join Jumu'ah prayer there. Maganar Fidakai. Za a iya fitar ma wanda yake aiki ƙarƙashin ka kana biyan shi wassalam eh mutum zai iya idan kana da wanda suke aiki a ƙarƙashin ka ko direban ka ko masu ma bayin lambun gidanka ko masu dafa abinci duk idan musulmai ne zaka iya fitarwa a madadin su kuma ƙarin lada ne su ma kuma kana iya ga musu cewa ka fitar musu domin su kuma haƙƙi ne akan su su ma su fitar amma idan ka ce musu ka riga ka fitar ya wadatar So it is permissible if you have the means to give zakat al-fitr on their behalf, though they are working under you and you are paying them. So it's still part of goodness. Kuma maganar kasaru misali in mutum ya tafi biki yana kasaru zai iya hada azhar da al-asr lokaci daya wato in ya zo lokacin in ya ga lokaci zai wuce ba a tashi daga taron ba eh zai iya idan mutum ya je misali daura aure daura waje sokoto ko inugu ko lagos ana cikin biki ba kare ba lokacin sallah sai ka zame jiki sai ka je ka hada azhar ɗinka da al'asar idan da rana ne kuma sallan ka ta yi matukar azhar ta shiga lokacin zaka yi hada azhar ɗinka da al'asar in kuma wannan larura ya saka a wajen bikin baka iya tashi har lokacin azhar yayi ya wuce baka da laifi ko da har aka kai lokacin al'asar sai ka je ka hada azhar ɗinka da al'asar shine abin da matafiya yake da shi na sauki ba a tirsasa mashi ba ko yana kan gaban tafiya ko yana a zaune yana iya jawo al'asar ya kawo shi lokacin azhar yana iya jawo azhar ya jawo al'asar ya jinkirta al'asar yayi su a tsakiya yana iya a lokacin la'asar duka an yadda mashi duk yadda ta kama an yadda mashi ko yana kan tafiyan ko ya riga ya sauka duk an yadda mashi
The brother is asking about qasr and also jam, combination of two prayers. If he happens to travel maybe for a wedding, so in the process of the wedding it is not over, then it is time for zuhur or asr. So can he observe the zuhur and then join it with asr, meaning to combine them? Yes, it is permissible if you travel maybe to, let's say, Enugu, Sokoto, Daura, it is permissible for you to perform qasr and also join two prayers that coincide at the same time, like zuhur and asr, at the time of any of them. Maybe if it is at the time of the zuhur, you want to make the combination, then as you pray asr, zuhur, then you terminate, you start your asr. Then if it is at the time of asr, you are observing the two prayers, then as you pray your zuhur, then you observe the asr, as the case may be. Is it allowed for a person to hold Quran while praying tahajjud? Babu laifi idan mutun yana sallan dare ko shine liman ko shine babu laifi ya Qur'ani yana duba babu laifi ba aiki ne mai yawa ba wanda zai cutar da sallan sa amma idan mutun ya iya da ka yayi da ka din a sallah to shefi domin ba a son yawan ayyuka a sallah wanda zai shigaltar da mutun daga ainihin sallar to amma idan ta kama misali a wajen bawar ma'addaci ko kuma a ma'addatan musulmi ko ba kuma kawance haka sai mutum ya bude yana karantawa ana yana maliman din babu laifi ko kuma a liman yana karantawa da ka shi kuma yana so ya bi babu laifi shi ba haka. There is no harm for one to hold the Quran in order to while observing tarawih or tahajjud night prayer, either the imam himself if he did not commit the verses you're going to write to recite in memory, so also a follower also can hold the Quran. That action of holding the Quran does not declare or does not make the prayer invalid. Next question. Ayyuka ba sa karbuwa sai da kyakkyawan niyya da ikhlas. Ya mutum zai samu iya kyakkyawan niyya da ikhlasi cikin aikinsa, kuma akwai yadda zai yi ya gane yana da ya? Eto wannan tambaya tana da girma kwarai, saboda magabata da yawa suna bayanin cewa sun samu wahala kwarai wajen tabbatar da ikhlasi cikin ayyuka. Tagbare mu na baya-baya magabata manya-manyan salafu salih sai ka suce cikin abin da ya wahal da su a rayuwarsu tabbatar da ikhlasi cikin ayyukansu, musamman ayyukan da ake yi a cikin jama'a yana da hatsarin gaske, musamman kuma ga malamai wanda suke bayani wa mutane ko kan mimbari ko wa'azi ko tafsiri irin wannan. Duk abin da zanto akwai jama'a a ciki sai mutum ya hatara, in ba haka ba sai shedan ya bata niyyar mutum sai aiki ya lalace. Haka sallan jam'i, haka duk sadaka da zaka bayar a bayyane, duk wani abin da ya zanto yana da alaka da jama'a suna wajen, to akwai hatsarin gaske kuma shedan yana iya rikita aikin. To shi yasa magabata da ke su suna da ikhlasin sai abin ya dinga damun su, domin wani abin yake damu kenan yana da sauran ikhlasi din, wani abin da baya damun sa daman shi kawai mutane su yaba ai wani ustazu ne ai wani kullum masha Allah kullum kaza kaza, to ba zai dame shi domin daman abin da shedan ya dora shi a kai kenan. Kisa ikhlasi yana da wahalan gaske, amma idan mutum ya yi riya shi yana gane cewa ya yi riya, idan ya yi don a yaba, idan ya yi don a biya, don a faɗi, duk shi zai gane. To shi sa kullum mutum ya dinga hararo girman Allah tabaraka wata, da Allah baya buƙatar wannan aikin naka, idan ka tsare kai don shi kawa kanka ne. Idan ka bari waɗansu suka ka haɗa su da Allah a ciki, to Allah ya bar maka kai da su, sai kai asara. Allah ta'ala baya da asaran komai a ciki. To mutum kullum ya dinga tsoratar da kansa, kuma ya dinga yawayin ayyukan da mutane ba sa gani, yana taimakawa mutum wajen tsare ikhlasinsa. Ka yawaita ayyuka na ɓoye, ko sadakan ne za ka yi,
zanto in akwai da zakai kai shi a boye to shi yafi domin ko ba komai ka kare lagon shi dan domin duk imaninka shi dan ya sai da rabi da kai kai in kai a boye ma shi dan yana iya bari bayan kai a boye ba wanda ya sani sai daga baya ce ka ga mutane ka kai to shi baya iya gajiyawa sai ya ga ya lalata aikin kuma shi ma bayan kai din don Allah a lokacin da kai din don Allah kai shi kuma kabo daga baya kana cewa mutane akai kai to zai rusa aikin dan yanzu da kai ikhlasi yanzu kuma ka zo kai riya ai wannan aikin wa daya ka ba wani malami mota kyauta ba wanda ya sani daga baya bayan wata uku ko wata shida ana bayanin shi kace a ai nan ni da ai na bashi ai san malaman nan in su bada maka kaga aiki ya lalace to shi sharrin shi dan haka yake a lokacin yi zai bata an kai dai bata a lokacin bayan kai ma daga baya zai bata sai mutun yayi da gaske musamman ayyukan da ake na fasarari na jama'a shi sai ake so mutun ya yi sallar dare daga shi sai iyalansa ta yiya rike karfin riya a lokacin ko kuma daga shi ma iyalan ba su sani ba sadaka a boye ka kai ma wani bai sani ba bai ma san wanda ya bada sadakar ba duk yana ciki ko kuma daga kai sai shi sai Allah da ya halice ku duk yana cikin abin da ke rage karfin mene riya to shi shedan saboda sharrin sa ma jami'in ma da zaka zo sai ce karkaro ai riya ne ai mutane za su ganka sai hana kai kar shi ma baka zo baka kai riya kuma ina fata an gane akwai abin da baka yi shi ba baka yi aikin ba ka kuma yi riya ke kullun kana zama a sahun gaba ai riya ne mutane suna ganin ka dan su ce ma kai ustazi ne to ka daina zama shi ma ka daina zaman kuma kai riya haka yana da hatsarin gaske ka saba yin sallar walha karfe 8 sai kai bako sai ka ce ba za ka yi ba dan idan kai za a ce riya ne shi ma kai riya idan baka yi ba ka saba idan Allah dan zuwan sa ba zai hana kai ba wala zauna lokacin sallah na yayi zan yi sallah sai kai sallan ka kuma kai kokari ka hana shi dan na cewa kai dan ya gane ya je ya fadi shi ma duk sai kai kokari haka shi riya yana da hatsarin gaske shine abinda ke wahal da bayin Allah na gari Allah ta'ala ya tsare mana imanin. The brother is asking about ikhlas and riya show up. How can one know that he is sincere in what he is doing, what he is committing to Allah subhanahu wa ta'ala as an act of worship? And how can one know that he falls into riya? So ikhlas, that is sincerity in worship, has been a very difficult thing even with our predecessors. For one to get convinced that he discharged a particular thing for the sake of Allah with full sincerity, it was so difficult. However, one can know when he falls into riya, because as you feel that you are being pushed, Satan is telling you that you should go. It is compulsory for you to come to the mosque to observe prayer in congregation. But this time around, Satan is telling you that later you should go early so that you occupy the front row, so that by the time even the imam will know that you are a committed brother. And those rows behind you will also know that he came before them. Therefore, you are in a better chance of earning reward of Allah subhanahu wa ta'ala for coming early than them. Yes, coming early is encouraged, but now the intention of your coming early is for you to be seen. It's for others to recognize you. It's for some people to praise you, to make some positive comments in your favor that you are a scholar or you are a committed brother or you are this, then you have fallen into riya. What one is to be doing is that one should be struggling in all you are doing to ensure that you are not looking for any praise from anybody, even if people will condemn, in as much as that's how Allah the Most High command you to do. Do not mind of people's condemnation. If people are going to praise you by doing it, you do it for the sake of Allah,
regardless of the praise, it is not their praises you are looking for. Rather, you are looking for recognition from Allah the Most High. So it is very difficult. You can only earn or achieve that through prayers and making sure that as you feel some insinuation or whispers of Satan into your heart, then try and deal with it by seeking Allah's protection and refuge from the evil of Satan. You should also try and see that you are doing some acts of worship in isolation, whereby no one knows that you are doing it. Maybe it is sadaqah. You take it to the person you are going to give to him, only between you and him. Or you send it in a way that you will not even know who has given him that sadaqah. If it is nafila, you are doing it in your house. Sometimes your wife is not even aware of what you are doing. Or even if she happens to know, she knows you are doing it, not for her to know that you are committed in worshipping Allah subhanahu wa ta'ala in the night, rather looking for the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah make us to be among those who have ikhlas and save us from those who are doing their acts of worship in order to show other people. To abinda zamu iya dauka kenan sai Allah tabaraka wa ta'ala kai mu gobe insha Allah wanda yake tace ranar rufe tafsirin na wannan shekara sai Allah ya nuna mana shekara mai zuwa in muna da rayuwa Allah tabaraka wa ta'ala albarkace mu Allah kuma ya karbi ibadar mu Allah madaukin sarki ya mana gafara abinda muka daidai Allah ya ba mu lada inda muka kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafi mana muna tawassuli da wannan zama da muka yi saboda shi tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wata mai alfarma a wannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan a wannan yini na Juma'a a kuma daidai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ambata ana karban addu'a ya Allah madaukin sarki kada ka haramta mana karban addu'o'in mu ya ubangiji Allah abinda muka roke ka Allah ka bamu wanda ba mu fada ba wanda kasancewa bukatun mu ne ko kuma neman tsari ne a gare mu ya ubangiji Allah ka tsare mu kuma ka biya mana waɗannan bukatu dukkan mu kowa yana da bukatun sa wanda take bance shi ya sani kuma Allah ya fi mu sani muna roƙon Allah madaukin sarki waɗannan bukatu kamar yadda Allah ya san su ya Allah kai mana alfarma da karbawa da biya mana waɗannan bukatu abubuwan dukkan muke nema Allah madaukin sarki ya tsare mu muna neman alfarma albarkacin waɗannan ayyuka da waɗannan lokuta masu alfarma da muka ambata ya Allah ka tausaya mana ka taimake mu ka tsare mu kasan mu mai albarka ya Allah duk abin da ke kawo mana barazana a matsayin daidaikun mu ko hadin kan kasan mu gaba daya ko mutuncin mu ko addinin mu ko rayuwar mu ko dukiyoyin mu muna roƙon Allah madaukin sarki ya tsare mu Allah tabaraka wa ta'ala ka mana kariya daga gare ka shugabannin mu Allah ka ba su ikon zartar da irin alƙawuran da suka yi ma ƴan ƙasar nan domin ya zama cewa sun kubuta a gaban ka ya Ubangiji ya Allah madaukin sarki kai mana gafara ka sa mun dace da dukkan alkhairan da ke cikin Ramadan waɗanda suka rage kaman 27 na Ramadan da ke tafe wanda ake sarar Lailatul Qadr da 29 ya Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya mu daga cikin masu dacewa da waɗannan daruruka masu albarka Allah madaukin sarki ka shirye mana da zuriyar ka shirye mana da yaran waɗanda yake sun bace hanya Allah madaukin sarki ka shiryar da su waɗanda suke da shiriya Allah ka kara musu shiriya Allah madaukin sarki kai mana cikawa da imani ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله